idan za ka kai ta za ka yi da ita za ka yi da wani mabiya ai kama a ce ko wani abu ne ka bi kanu ba kai ba sai ka dan samu na kusa da kai in ma bai samu kai wasu suke sai ka ji kasar na saiwa ka ɗiba saboda haka ba daidai kai take ba ba daidai kai take ba baban kan nan da ya zo na muka haɗu dutse muka rabar shi dutse hannun riga kaje hatar shi kama hanya ya tafi Allah ya kiyaye to amma akwai wani abu guda daya saboda mutuncinka da kirkinka na ba da halinka duk unguwan nan ban taba ganin wanda ke girmama ni irin ka ba ina jin tana nan don akwai wata a gidan Salisu mai albaras ba gobiri mai albaras to shi akwai ta tana gidan auren bai yiwu ba to zan je in ce na tsaya ni na san halin kai mutumin kirki ne su baka ni ko irin taimakon da zan maka Allah kaɗai san shi domin dorin da za a ɗaura auren insha Allahu da ni za a ɗaura don zan shi Allah ya da na kai ina amur in dai na fuskance ka baba ina ga kana nufin kamar ni talaka ne ba za a aura min mardiya ba kama a talaka kama kake kai da kokari ba da kokari kake na gode tsaya ma tsaya a kai ba kai bane ba kai bane na gode yau a gaishe su don Allah na gode nan gidanku ne kawai lokaci ka ganni ka gaida ni na gode tabbas inda haka ne mahaifin mardiya ya samu matsala adama na gaya maka ko da wasa ko a misali ban taɓa tsammanin ko kuma tunanin yaudarar mardiya duk duniya ba yarinyar da nake so a cikin zuciyata kamar mardiya haka zalika ita kadai ce nake kudirin zama da ita na har abada kuma anya ko ba wata matsala kuka samu kafin faruwar wannan abun ba mun samu wata matsala da ita ba idai kawai tunanin da nake yi shine mardiya kawai ta canza ra'ayi ne a kaina ba mamaki akwai wasu abubuwa da ta gani a tattare da ni wanda ba za ta iya rayuwa da ni abin yana damuna na rasa gane me wani amma gaskiya abokina ban ji daɗin faruwar wannan lamarin ba ita kuma mardiya ta kasa fitowa ta mun bayani na gane me take nufi ko kuma san me ake ciki to shine baban na tinci babu daɗi Abubakar ni kaina ban ji daɗi ba babban bakin ciki na ma shine mahaifinta da ya kamata ya mata faɗa ko ya goya min baya shi ma hada shi a cikin abin da mardiya take baban nata kawai ni dai bakin ciki na shi tabbas ba zan ci gaba zama a garin nan ina ganin mardiya a wani matsayi na daban ba matsayin budurwata ba to in baka zauna a nan ba Habib ina zaka je Abubakar wala gudu zan canja gari in je in ga me Allah zai mun a can idan sana'a na samu in fara kafin nan mu ga abin da Allah zai kaga mu mata jama'a mu ba ma son rabuwa da amma yanzu gashi za ta dauke ka kamar wani haka ne na gode Abubakar indai fata na ci gaba da mun addu'a Allah ya dadar da ni a can garin da zan je
na gode da mutuncin da kuke. Abin da kake ƙwarin ɗora yarinyar nan Najeriya ba hanya ce mai ɗullewa ba. Hasar Allah yana da ita, yana jiran ka. Idan har ka ci gaba da ɗora ta akan haka, ita kanta yarinyar ba za ta alfahari da kai a matsayin mahaifinta ba. Ko ba doki. Na ji kat. Ke sa na gaba. Ke gida ɗauka ke ta kana mana daɗi. To ta baki sai ke gare. Ke da iyarki da cikin ki. Mun mata murna ki mata ki sa mata albarka. Amma wai ita ce abokin gaba. Yanzu shinkafa kullum sai ta kawo miki shinkafa. Ko shi ke gaba ki da Allah. Da ke da ni waye gaba da Kai ne gaba ne. tun da kin san haka don Allah don Allah ki shafa mun baki. Idan ki asa mun baki wallahi sai ina yin nan wani yana ta ba rana ba dare ba rana yanzu shinkafa ta kawo shinkafa ta ci adaba ta ki dafa wannan kan Allah sake dafa kan Allah sake dafa a kullum take kawo shinkafa da nama ka ji da banza Mala ai ba alkhairi bane wannan ba zai zama alkhairi a gare ta ba. na ga mutum ki karbi wani gudu sabbuke ki Dariya ta yi komai ya wannan rigar ita ta daga ta ba ta shin tashi na wanda ake nan kina ta gudu ta ce bai ba ki Amma ke tsara ta na ga wayan kai shi. to maciji in yi kafa ya huta da ya ciki ya ta gani cewa ki sai a gidan ku abinci sono ke ci abinci ba abin da ba ga mu ba dauko ki ya tafi haka ki ba dusun shi ne sai wani yariya ta tsaya ba ni ita ba ta nan kafin ya kowa sani kuma na san da ki sa wasu sha gidan iyayen ki ba da umarnin su ba ina so ki saba da fita da gidan ku ba tare da umarnin iyayen ki ba Salma kenan kin bi ki da wata magana bai kamata ki zo na cikin talauci iyayen ki a cikin talauci bai kamata kina tafiya da kafa ba a yanzu ya ce kina tuko range rover end of discussion ko kuma mota kuma Salma ni da wani kuɗin zan sai mota har ma ki cin gidan da ke zama a cikin sabon gini don Allah Salma ki daina wannan magana wai mafarki ne kika yi na yi kuɗi ko me duk ba haka bane ni dai buri na ki dinga min biyayya na tabbata idan kika bi da wannan tsari da nake so na ɗaura ki za ki yi nasarori da yawa a rayuwarki wai ma da kike faɗan haka da wani kuɗin zan yi wannan abu sana'ar me nake yi ba zai wuce na raki da samarin da za su baki kuɗi mai yawa samari Salma kuma masu ban kuɗi da yawa Salma kin fa san samarin zamanin nan ba sa bayar da kuɗi a banza don kaina kawai ba za su ɗau kuɗi su bani duk ki manta da kuɗi ni dai buri na kawai ki mutu gaskiya ki yi haƙuri Salma wannan hanyar da kike son ki dora ni a kai ni ba zan bi ta ba saboda ba tarbiyyar gidanmu ba ce kuma halina ya sha bambam da taki hasali ma tun a makaranta malaman mu suke mana faɗa akan bibiyar maza saboda haka ni ba zan iya ba za mu fara haɗuwa tabbas Salma ki yi haƙuri wannan ita ce magana ta ƙarshe da ke idan za ki kuma zuwa min da irin wannan wallahi ba zan sauya na yadda ki ce amma duk daren daɗewa cikin dawakin sa da abin da na lura muridi yake nemi da dura muridi ya inda na dosa a tunani shin
yaro bai gaya maka cewa ni ne na zo ina jiran ka ba? Wallahi ina wanka ne, ka san ana zafi ne. Sai ba zafin wallahi, shi yasa ce bari shiga wanka. Ne wanka sai na fito zan same ka. To ba ma wannan ba. Ka san dalilin da yasa na zo gurin ka ma kuwa? Ya san da abin nan kuma da tun da ba ni da kuɗi ba wanda yake zuwa yin wannan kuɗa. Amma yanzu daga ɗan samun abin nan shi kenan ya ba za a bani ɗan wata ba. Da Allah ya baka ni'ima ka nuna kana da ita, a san kana da ita. Kuma dai ba fara nuna ina da ni'ima sai kuma ka yayi a dubo ka aka zo nan kai ta yin abin nan suke irin abubuwan da yake. Muna jin kishin har Allah ya sa ake zuwa ake mana shagudi ake mana hannunka mai sandan ake gaya mana gardagar. Wallahi ban san irin wannan rayuwar za ta zo maka. Me wanda irin kuɗi ba mu rike ba. To kaga bari in gaya maka. Allah idan ya maka arziki ya baka dukiyar kuɗi ya baka ɗan mukulli guda biyu ne. Ɗaya ɗan mukullin ƙofar shiga aljanna. Ɗaya kuma ɗan mukullin ƙofar shiga wuta.